Wata babbar kotu a jihar Kano ta ba da umarnin kamo fitacciyar jaruman nan Hadiza Gabon a cikin awanni 24. A jiya Alhamis ne wata kotun majistare a Kano karkashin alkali Muntari Gambo ta bayar da umarnin a kamo fitacciyar jaruman nan ta Kannywood Hadiza Gabon saboda rashin amsa gayyata kotu da ta yi. Jarumi Mustapha na Buraska ne ya shigar da kara a kotu kan zargin cin zarafin da barazana da ya ce Hadiza Gabon din ta yi masa. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa na Buraska ya shigar da kara a kotu ne kai tsaye saboda yana fargabar 'yan sanda ba za su dauki mataki a kanta ba. Kasancewa Hadiza Gabon ta yi suna kuma tana da abokai musamman cikin 'yan sanda da manyan 'yan siyasa, in ji wata majiya daga Kannywood. Alkalin kotun majistare da ke Muntari Dandago ya umarci kwamishinan 'yan sanda na Kano Muhammad Wakili, wanda aka fi sani da Singham, ya kamo jarumar tunda ya taƙi amsa gayyatar kotu. Tunda wacce aka yi ƙara ba ta da shirin amsa gayyatar kotu, ina umartar kwamishinan 'yan sanda ya sanya a kamo wacce aka gayyata kotun. Ina kuma umartar kwamishinan 'yan sandan ya gudanar da bincike kan zargin da mai shigar da ƙara ya yi. Idan an samu gaskiya ciki, sai a gurfanar da wanda ake zargi a gaban kuliya domin a fuskanci shari'a. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya sai da aka samu kusan makamancin wannan saɓani tsakaninta da jaruma Amina Amal, wanda har ta kai ga lauyoyi kusan 12 sun shigar wa Amal ɗin sakamakon cin zarafi na duka da suka ce ta yi wa Amal saboda tana ganin yarinya ce karama. Rigimar da ya taso ne da zargin maɗigo wanda aka ce Amina Amal ta yi wa Hadiza Gabon ɗin, da ita Amina Amal ta musanta, inda ta ce ita ai bata ambaci suna a furcin da ta yi ba. Dama dai rikici tsakanin jarumai a masana'antar Hausa fim ba wannan ne farau ba. Kawai mu yi addu'ar Allah ya sa wannan shine ƙarshe a tsakanin rigingimun da ake yi a tsakanin jarumai.